Kwankwasa ɓarawon filaye ya saci filaye domin shi ne gwamna. Ka dinga sa zargi an ki ai zargi ka je kai ni kotu ya saci filaye ya karɓa filaye a ina ne ake faɗin cewa duk jihar Kano da ka san da ya dawo shine gwamna. Ai bana magana abba wai abba gwamnan Kano me sa hannu a biro kawai da jan biro kuma daure shi za a yi wallahi. Yaushe ka cire shi daga kujera? Ai ba shi bane. Ai na faɗa na ce in ka zaɓi abba ka zaɓi Kwankwaso. Ni na faɗa abba ba ya fito ba da kansa ya ɗaga fanke ya ce duk manyan nan da ya ba su amana a himmiciya amana ne da azumi ko ba na haka ba. Da wa yake da manyansa suke an kawo shinkafa sun sace an zo an kawo kayan hatsi an kama yaron wani babba a gwamnati kwamishinan 'yan sanda ana canja abu an je an gani barayi ko ta ina an yi sata a gidan rediyo an sake sata a kasko ko ina inda ka san gafiya haka suke ɗiban kayan jihar Kano. Matakin da yake babun kai ba wannan ya ba za kai ai abin da na faɗa sanda Kwankwasa ya fito ina cewa gwamnatin ta barayi ce mun saci filaye mun saci gonaki mun yi sata duk akwai kasar din ashe yasa nake kalubalanta ni ina magana wani dan jagaliya ne ko wani dan baki da kunu ni da nake kattasan kar tare muka taso kuma wanda yake cin zaɓe in yi magana kuma in faɗa maka in je in ci akwatuna nake da su karamar hukuma nake da ita bana alfahari ka je ka bi sakamakon zaɓe na tun da aka fara da Kwankwasa nake kuma zuwa ake ana karawa da magudi amma idan za a zo a yi zaɓe inda kamar irin na yanzu ne irin na Edo a kawo cikakkun jami'an tsaro ko kansila Kwankwasa ya tsaya sai na kada shi a Madogo lokal gamma a mazaɓar Kwankwaso sun ce baka taɓa cin zaɓe ba shi ne nake faɗa Kwankwason ma bai taɓa ci ba da abin da ake rubuta ake da mu ake rubuta tare muke gwamna Karobi ba gwamna Karobi me sai me ni ba zan zama gwamna ba Allah ne yake yi ba wata ran shi zuwa aka rubuto a goshin sa aka ce zai zama gwamna to wannan abun shi na gaya mutanen jihar Kano kuma idan magana ake yi ta shi da ya ɗauko yaransa yasa ina gwamna in cin amana ne ko ɓatawa ne da ubangida Kwankwasa ba shi da mutum biyar ike da su 4 sun mutu mutum ɗaya yana nan da rai babu wanda Kwankwasa bai ɓata da shi ba Kwankwasa shekara 24 ko da 5 ba shi da naira miliyan 10 amma yanzu biliyoyi Kwankwasa yake da a ina isa ne ta wannan noma iyi amma ta ina ka gano cewa akwai wasu kuɗaɗe shi da nake gaya maka ai gidansa ma ka je ka gani na Abuja kusa da ofishin yan sanda na wuce kwanaki zan je wani gurin aka ce gashi kusa da gidan aiki ya fi biliyan 15 ko 20 ai na yana mu kuɗin ba doka ce ta sa aka wace doka ce ca aka ai maka a jihar ka ai ba ca aka tafi a jihar Kaduna ba shekaru anan aka ya yi ministan tsaro ko ministan wayi ya muke jiragen sama ne nawa ne suka bata a lokacin sa to mu abin da yasa nake shigar da wannan saƙon murna ce yau ta kama ni waɗanda na faɗa idan Kwankwasa ya zama gwamna yaransa abba shine gwamna zai rushe kayan al'umma ya rushe sun gani ya talauta waɗannan yaran iyayensu da suke yawo a titi suna sai Kwankwasa dawo sun shiga cikin masifa da bala'i 'yan kasuwa an cutar da su an lalata harkar kasuwanci an lalata harkar filaye duk wani wanda zai je isai guri yana jin tsoro duk wanda zai zo izuba jari a cikin Kano yana jin tsoro kowa baka isa ba yau Kwankwasa saboda ya kafa gwamna ya dawo Kano ya tare idan yana gari kwambo din da ake wa abba bai kai na Kwankwasa ba wai jagora duk inda ya je yana zara idanu in ka tafi gidansa Milaro a ce wai Supreme Court kotun Allah ya isa ba girmamawa ce girmama mai alaji na jagora ba Peter Obi ba shi da gwamna Atiku ba shi da fintiri Alhaji kaskanci ne gwamna ne karo 3 kuma Allah shi kara domin mun faɗa ka san tsarin Kwankwasa saurara ka biyayya ce ba da biyayyan me Kwankwasa yayi biyayya na ce da kai mutum 5 ne suka daure a Kwankwasa gindi 4 sun mutu saura 1 Musa Gwadabe Allah ya ji kansa ya mutu sai da suka bata da Kwankwaso akwai sanata Hamisu Musa garin mu daya bai kai kusancinsa da wannan abban ba shi abba mai hada su haduwa suka yi kawai a reka suna aiki tare ya dauke shi fara bayi fiye amma sanata Hamisu Musa uba iki a gurin Kwankwaso kuma shine ya fara siyasa tun daga PRP ya yi kansila daga kansila ya zo ya tafi ya minista na communication ya yi sanata ya rike manya-manyan mukamai alaji
shi ya zo ya ɗauko shi rika zagayawa da Kwankwaso bai san kowa ba, ina assistant director. Ai mana rai aka zo aka haɗu da Musa Gwadabe ɓangaren taɓo, domin haɗaka aka yi da mu da Rimi da Aminu Wali, amma sai da suka ɓata da Hamisu Musa ya mutu Allah ya ji kansa. Na uku akwai Aminu Wali, shi yana nan da rai, saboda tozarci sai da aka cire Aminu Wali shekara 89 kusan 90